الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسول صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميكو ميكومي ميكو أبو صديق كومي الله ديسا كبا مدامر تي قبدا كراتومو أولا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا هنغو غوان كاتري دمغرام إذا بكم انتابا يوم منا بيو دوت رمضان شكرا تدبو دهري هدو da 39 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine daidai da 16 ko 17 da watan hudu shekara ta 2018 miladiya, watan biyar ko hudu da 17 da watan biyar. Muna roƙon Allah ta'ala abinda za mu faɗi, Allah sa albarka a cikin shi. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka al-makkiya wadda ake cewa suratul kahf. Duka shine yake. Jiya mun kwana akan aya ta 44. Yau za mu tashi insha Allah kan aya ta 45. Da sunan cewa wasu sun aiko tambayoyi da dama. Tambayoyi da dama na bara addu'a. Muna roƙon Allah ya biya musu bukatunsu gaba ɗaya. Sannan kuma sanarwar da ke da kwai anan tambayoyi, idan mutum zai yi tambaya ya rubuta ta ya aiko ta a rubuce. Ya bar aiko tambaya a cikin message na salula. Ya rubuta a takarda ya aiko. Ina fata masu sauraro za su fahimta. A rubuta a aiko a takarda, ko a aiko gidan television, ko a aiko nan makaranta. Insha Allah za a samu dama a ba su amsa, amma a bar aiko message a salula. To me Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas samaa'i فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما فذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. الله سبحانه وتعالى أدرس من نجي من بياني ده الله يبام بياني جماعة قد أبيو ده سكي جايايا وانده سكي جايايا سنا بياني أكان ɗaya Allah ya shimfiɗa mai arziki, ɗaya kuma talaka ne. Wannan wanda Allah ya shimfiɗa mai arziki sai ya butulci, ya kafurci, ya ƙi bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma wannan talaka shi ba mushriki ba ne, ya bi Allah, iya biyayya ga Allah, kuma ya san ƙudurar Allah. Daga ƙarshe kuma sai muka ga yaya abin ya kwashe musu gaba ɗaya. To kenan الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وعند سكين إيماني بسجودن يبا إيمان سد شركة زالمتي وعند سوسك دا أمن أتكير رأيوا غارنتي سيكوريتي سوسك دا زمن لاهية أتكير رأيوا سبو دهكا والآكبة للمتكين دك أرشي أرشان الأمر نما سورة الله منغ إرم بيانن دا أكا يتكي دكي wanda Allah ya ba nasara mai tsoron shi, mai tauhidi, mai kadaita Allah, sai Allah shi ya bashi nasara, shi ya samu nasara. Bancin wannan tarihi ya kare, ya bada bayani mu gamsu da kyau. To daga nan sai Allah yake buga mu wani misali na rayuwar duniya. Sai Allah ya ce wadrib lahum matalal hayatid dunya, buga musu labari kwatankwacin rayuwar duniya. Wai shin ita rayuwar duniyar nan yaya ne take? Yanzu a ba mu misali ɗan ƙanƙan nan mu lura mu ga wai yaya ne rayuwar duniyar take.
وَدْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا بَاسِ مُسَالِ رَيْوَ الدُّنْيَا سي الله يتي كَمَا إِنْ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ أي كَمَا رُوَانِ دَ مُكَ سَبْكُوشِ لَكَ سَمَا رُوَان سَمَا دَ يَزُبُو فَاخْتَلَتَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ سَرَّيْنَا كَسَا كَسَا تُسِكَ تُوْتَيَ دَ وَنَّ رُوَان daga Allah ya sauko ruwa yanzu kasa tana bakarara a daji in kaje a bushe take wani wuri ko amma wani wuri Allah tuni ya ba su ruwa sun shuka wani wuri a bushe take idan aka zubo ruwa zaka ga tsirran da suke ciki sun cudanya sai su fito ta girma ta yi yabanya a wani lokaci kuma sai ta bushe ta kekashe fa asbaha hashiman a wani lokaci sai ya bushe sai ya koma kamar karmami ta duruhur riyah wanda iska take kada shi yanda take dama wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai ruwan sama ya jama'a in Allah da yake sauko mu ruwa daga sama ruwan sama da kuke ganin shi kowace shekara daidai adadin da ake zubowa duniya shine kowace shekara bai ya karuwa da dugo ɗaya na ruwa tsantsawa ɗaya ba ta karuwa kuma tsantsawa ɗaya ba ta raguwa kowace shekara sai la même quantité adadin kamiyyar ruwa ita ce take zubowa duniya kowace shekara hadisin ibn Abbas ko kowace shekara to wani zai tambaya anan yace to ya akai a wani wuri ake hori kuma a wani wuri ba a samu ruwa wani wuri a samu da yawa to Allah ne mai iko a bisa dukkan komai wani bi a cikin teku ma za a zuba ruwa a ƙara ma ruwa ruwa saboda shi Allah fa'alun ne lima yurid mai aikata abin da ya ga dama ne wani lokaci a zuba ma wannan kasai wani lokaci a karkata a zuba can wani lokaci a bar wa'annan su yi wari ga wa'ancan ruwan kuma yana inundation kawai ikon Allah ne yana kashe mutane iya kashe gidaje ga wata ƙasa can ta kekashe ta bushe to menene a wannan aya Allah yake gaya mana aka ce kamar kwatankwacin ruwa ne daga sama an zubo shi tsirrai sun tashi kenan ana cikin yabanya ana cikin hali mai kyau ka girma an girma da kyau komai yayi tsaf sai ruwan ya dage sai ya koma karmami ciyawa ya bushe shikenan har iska tana kada shi to haka rayuwar duniya take da mu mutane za a aiho ka kana cikin karhinka ka girma ka girma ka girma sai ka kai wani lokaci kuma sai ka fara kasa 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 shikenan ka tsuwa kuma ka mutu shikenan bakin daidai abinda aka tsaga ma ya kare a cikin wannan segment din wannan zamanin a shine za a maka lissahi in ma ka je aljanna in ma ka je wuta shine kawai rayuwar duniya ta tashi ku kuma sai ta kwanta kamar pyramid ne pyramid da zashi kamar haka ne rayuwar saka ta hika ta yi tsawo ka je tsololuwa a ikon rayuwarka sai ka komo kasa-kasa tun marade da nahu asfala safili sai mu maido ka kasa-kasa shikenan kaga ya ragaggobe ya koma tsoho bancin da da karfin shi zai tashi yanzu sai da sanda bancin da zai ta yi inda yake so yanzu bai isa ba ta yi inda yake so to haka ce rayuwar duniya shine Allah yake gaya mana dan mu gane mu fahimta sai Allah ya ce mai gaba wa kana Allah dan shi Allah subhanahu wataala ya zamanto ala kulli shay'in muqtadira mai iko ne akan komi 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 Allah yana iko akan shi babu wani abu wanda za a ce wannan Allah bai iko akan shi a'a kalla komi ne ne Allah yana iko akan shi ya san shi iya ganin shi iya sarrafa shi yanda yake dama an fahimta da kyau ko sai Allah ya ce المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا الله سبحانه وتعالى يكي جاء منا المال والبنون المال دوكيا والبنون دي زينة الحياة الدنيا أدوني كوي نراي ودنيا kaga anan ya aka sa dukiya da iya ko to saurara ka ji a gaba mai za a ce dukiya da iya ado ne na rayuwar duniya amma wal baqiyatu salihat saura wanzazzu abubuwa ingatattu wanzazzu ingatattu su ne baqiyatu salihat su kuma wannan
khairun inda rabbika su suka yi alheri gurin ubangijinka tawaban alheri na lada wa khairun amala kuma su suka yi alheri na cika ma gurinka na lahira na ka samu aljanna gurin kowa na lahira menene ka samu aljanna ko duk wannan wahalar da ake mi ake so aljanna ce kawai kowa yake so in dai in shiga dai wannan aljanna kai dai a ce kai dan aljanna ne shikenan duk wannan abin da ake kamar bayanin da muka yi jiya Allah subhanahu wataala a cikin wannan watan a kowane dare akwai wasu wanda Allah yake tsuntsunto su ya ce ya kiyauta su daga cikin shiga wuta a cikin watan Ramadan an kiyauta su daga shiga wuta kowane dare akwai wata jama'a wata Allah zai kiyauta ba su shiga wuta Allah sa mu na ciki ya Allah ka kiyauta mu a wannan dare daga shiga wutar ka ya Allah kowane dare har watan Ramadan ya kare kullum akwai wanda Allah ya kiyauta su bisu shiga wuta shi yasa kullum kai aikin alkhairi tukuru lokaci ne naka wanka yanda muka fadi naka wanka daga zunubanka tunda kai ka san lalle mai zunubi ne kuma ga Allah ya baka lokaci naka wanka Allah sa muna ciki wanda za a kiyauta daga shiga wuta a wannan daren albaqiyatus salihat saura ingatantun wannan malumai sun yi magana malaman tafsiri magana uku akan shi magana ta farko aka ce wai menene albaqiyatus salihat wanda su ne khairun inda rabbuka wanda suka yi alheri suka yi gurin ubangijinka sun yi alheri na lada da gurin kuma shiga aljanna wasu malumai kaso na farko suka ce ai ana nihin salawatul khams sallolin nan guda biyar su ne albaqiyatus salihat yawa daga cikin masu fassara haka suka fassara salloli guda biyar sune albaqiyatus salihat kuna ji ko da yaushe ana cewa albaqiyatus salihat albaqiyatus salihat wani bangare kuma na masu tafsiri suka ce a'a abinda ake da nihi da albaqiyatus salihat sune wannan kalmomin da zaka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah kuje su suna su biyal aka ce su ne baqiyatus salihat subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah kai ta yawan fadin su ne baqiyatus salihat haka wasu malumai suka fadi shekaran jiya an aika wata tambaya cewa lido da kwas da duka wannan wasanni dai da je na cikin salula su ko ya hukuncin sai to da mutum ya tsaya iya lido yana kwas yana je na cikin salula da wanda zai ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah wa nahi ba a gama ba wannan ya bata lokacin shi wannan kuma ya dora lokacin shi a mizani subhanallah bihamdihi subhanallah alazim ɗan kalmomi masu nan da nan ka faɗi ko masu lada diyawa maimakon ka je kai ta je maimakon ka je ka bata lokacinka a lido maimakon ka bata lokacinka a dam maimakon ka bata lokacinka a dukkan wannan wasanni samu baqiyatus salihat kai ta gode wallahi ka ci riba ma'auninka ya karu zaka ka samu lada gonda yake shine baqiyatus salihat a wannan fassara ta malumai wannan ɗan kalmomin ne kai ta fadi kai ta fadi kai ta fadin su fassara ta uku wasu malumai suka ce a'a su albaqiyatus salihat din nan da kuke ji ana fadi dukkan nau'i na abubuwa na alkhairi sune baqiyatus salihat saboda mi sai suka kawo aya inda Allah ya ce akan siyaqul aya kin wannan ai kun ga da farce akai almalu wal banuna zinatul hayatid dunya ko aka wadi adan rayuwar duniya dukiya da iya ado ne na rayuwar duniya amma sai aka kawo kuma na abinda zai yi ma alkhairi na lahira a lokacin kenan an ida na duniya ga na lahira wanda yayi alheri wal baqiyatus salihat sai suka ce ai akwai wata ayar ma da ta karfafa wannan magana cewa dukkan abu na alheri su ne baqiyatus salihat wace aya ce inda Allah ya ce zuyina linnasi hubbush shahawat minan nisa'i wal banin wal qanatirul muqantara an raya ma san mutane san abubuwa na shahawace na daga aure san mata wal banin da iya wal qanatirul muqattara da iri na arziki muqattara kintar manya na dahab zinariya wal fidda da azruwa wal khailul musawwama tika dukiya wal an'am wal hars da karshe tika wannan da aka zana menene
kaya ne na duniya na jin dadi ko sai aka ce zalika mata'ul hayatid dunya wannan kaya ne na jin dadi na duniya wallahu indahu husn ma'ab Allah shi yake da kyaukyawan makoma to kun ga an yi da kenan zancan to yanzu zamu shiga zancan wal baqiyatus salihat sai ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum shin bazan ba ku ba labari akan abin da yayi wannan duka alkhairi lilladheena taqaw inda rabbihim ga wanda suka ji tsoron Allah gurin ubangijinsu sai yace mishi mine jannatun tajri min tahtiha al-anhar kaga wannan ya nuna cewa dukkan abubuwa na alkhairi wanda zai kai ka aljanna shine baqiyatus salihat jannatun aljanna wadda qawramu ke gudana a kasanta idan aka shige ta khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanu min Allah wallahu basirun bil ibad suna da goma a cikin ta hal abadin abada ga mata ku tsarkakaku kuma Allah subhanahu wataala yana ganin ayyukan bayin shi anan wata mata ta aiko wata tambaya tace wai Allah ya ce duk abin da dan aljanna yake so ake mishi to in mata suka shiga aljanna mata an maida su maza ita man namiji take so a maida sai nace Allahu a'lam No. Amma dai Allah ya gaya mun duk abin da dan aljanna yake so shi za a mai. Shikenan. Magana ta kare ko ba haka ba? Duk abin da kake so a aljanna shi za a ma. Ita tambayar ta a maida ta namiji. Allahu a'lam. An gane da kyau ko? Wannan aya ta nuna mana cewa al-baqiyatus salihat dukkan anwa'in al-khair. Dalilin wannan ayar da ziyadin wannan ayar ya nuna ya karfafa wannan kenan sai mu dage tukuru da aiki da albaqiyatus salihat sai Allah ya ce mi na mun yi wannan wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا كتب هنا آيوين ده كيو سنة دقة تكين آيوين ده سكي تهدى همكال انتم أدب سنة دقة تكين آيوين ده سكي بعد العبار تاشين كياما da irin yanayin da mutun zai shiga Allah yace wa yawma nusayyirul jibal da ranar da zamu tahi mutahiyat da duwal watsin wannan watara al-arda zaka ga kasa barizatan shine ta huto kirikiri ba tudu ba gangare tayi sak an ka'e duwal watsin wannan gaba daya wa idhal jibalu suyira in aka tahiyar da nauyin gaba daya babu wani a tare da wannan wa hasharnahum muka tado su falam nugadir minhum ahada ba mu barin ɗaya daga cikin su dan adam ba a barin ɗaya daga ciki kawai daga an yi gusa faga zaka ganka ka hudu faga kawai kowa ya hudu ya akai ni ma haka na gani kowa kawai haka zai hudu daga an yi gusa wannan za a taso to ita ƙasa idan aka meke ta aka kaɗe duwal watsin wannan inda ka kalla zaka ga tsak ta tayi babu wani abu wai sa'alunaka anil jibal suna tambaye ka akan duwatsu sai Allah ya ce mi fa qul yansifuha rabbi nasafa Allah zai kaɗe shi ya tahiyar da shi ya meke tsak fa yadaruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta babu wata karkata ba tudu ba gangare haka kasar zata koma bai da kana da gani daga nan sai ka tsinkayo ya mai ta ta yi haka za a yi ɗayan baddin al'adar garin ai ba wannan ƙasar bace ba za a canza to yanayin ranar tashin kiyama kenan sai Allah ya ce mi idan aka tado kowa da kowa falam nugadir minhum ahada ba mu barin kowa sai an tado shi ka ki ka so sai an tado ka ranar kiyaman nan kana so baka so sai ka zo kana so baka so sai an auna ma ma'auni kana so bakka so immal jannata imman na ko kana aljanna ko kana huta wannan magana ta kare wannan haka ne shi Allah da ya halice mu shi yace haka za a yi kuma babu gardama akan shi haka za a yi
sai Allah ya ce mi wa uridu ala rabbika saffa, suna sahu. Wasu malumai suka ce sahu ɗaya ne za a yi, sahu ɗaya ne saffa kawai, da maza da mata kowa iya wannan sahu. Wasu malumai tafsir suka ce a sahu sahu ne da yawa, an haɗe ɗaya ne dan zakkal a ce sahu da sahu da sahu, saffa saffa saffa, dan zakkal a wata haka nan. Haka za a taru gaba ɗaya a guri guda. Sai Allah ya ce mi ne laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwal marra, hakikan kun dawo kun zo mana kamar yanda muka halicce ku shudi na farko. Bal za'amtum allan naj'al lakum maw'ida, bar dai kun raya kuna zaton ba za a sa muku ba wannan alƙawalin ba zai tabbata ba na a tashi. Haka za a taso a sabko da mutum da aljani gaba ɗayan mu tattaru guri guda, da mutum da aljani da dabba, namun daji da namun gida, zaki, doruna, micece kuma da kura da macizai, da komi muna guri guda. Allah ya sabko mala'iku na sama ta farko su zo su kewaye musu mu kewaya goma. Muna tsaka a sabko mala'iku ta sama na biyu su sabko su kewaye mu da mala'ikun na sama ta farko, su ma su mu kewaya goma. A sabko na sama ta uku su ma su zo su mu kewaya goma. Kowane in an sabko su sai sun kewaya kewaya goma, an yi duk guri guda. Allahu akbar, mulki ya haɗu, jama'a ta gamu, kowa ya gamu guri guda. La haula wala quwwata illa billah. A lokacin nan ne an rasa yanda za a yi. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai ubangijinka ya zo tare mahshar da mala'iku safu safu. Waji'a yawma idhin bi jahannam, a wannan rana ana cikin halin wannan za a zo kuma da wutar jahannama, tana da linzami 70,000. A kowane linzami mala'ika 70,000 sun rike wata wutar, tana halumma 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 ilayya, kuzo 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 gare ni. Ana rike tana fizgewa, suna rike da ita. Haka za a zo a yi shara'a. La haula wala quwwata illa billah. Kuma alƙalin Allah ne. Kuma al-muraqibuna al-arba'a, wanda suka kula da kai suka rayu da kai suna tare da kai. Na farko muraqaba ta ƙasa, na biyu muraqaba ta gabanka, na uku muraqaba ta shi Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muraqaba ta mi ta mala'ikun wanda suke tare da kai. Kowa ya kawo raskuna, an kawo littafinka, duk abin da ka yi an rubuce an kawo ma Allah. Gashi lissafi ne za a yi. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi idan mutum yana tuna irin wannan yanayi, zuciyar shi za ta karaya, ya ga wayaya zai da ran shi. Kuma sai ka shiga kuma wurin nan guda fa kun san matsayin shi. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, wuni ne guda za mu tsaya kwatankwacin shi, inji Allah ya ce shekara 50,000. Allah ya waɗi, da wani ya waɗi, da wani hadisi ne ma da wasu sun ƙaryata shi. To aya ce ta Ƙur'ani ta tagariya, miqdarin wunin wannan shekara 50,000 kana tsaye ya kai bawan Allah. La haula wala quwwata illa billah. Mun shiga cikin wani irin yanayi. Waji'a yawma idin bi jahannam, yawma idin yatadhakkaru al-insan, a wannan ranar irin nan na mutum zai tuna, ya tuna. Wa anna lahu dhikra, amman tuna wa shi ba ta mai amfanin komai. Abinda kai ya wuce shine kawai abinda ka tuna, kai na dama bai ma amfani a lokacin. Wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, zai dinga cewa kai ce na daman nayi abin kirki a cikin rayuwata, daman ban zagi ba mutane, daman ban yi ba da su, daman ban saci ba mutane, daman ban zalunci ba mutane, daman ban yi ba kaza ban yi ba kaza. Ya laitani qaddamtu li hayati, kai ce na daman na kaddama abin kirki a cikin rayuwata. Sai mi gaba, ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idhin la yu'adhibu adabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad, azabar da za a mai da alƙawarin ba amma kowa sai shi, shi kadai shi ya janyo ma kan shi. To yanayi kenan na tashin kiyama, yanayi na ranar wannan ya ɗan uwa musulmi, wanda mun ki mun so sai an sai mun halarci wannan ranar. Sai Allah ya ce mi
wa uridu ala rabbika safa abujurto su zuwa ga ubangijinka safu safu laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwal marra kun zo mana dai dai kamar yanda muka halicce ku halitta ta farko haka za ku zo ma gurin Allah wal za'antum allan naj'al lakum wahida a rayuwarku kuna zatan Allah ba zai tada ku ba wannan alƙawarin ba zai samu ba kuka cika ranku ba babbaka ko akabu kawo ba ana ce muku Allah ya ce ko akabu ka ba ana ce muku annabi ya ce hankalinku yayi wani wuri zakatan ku sun kekashe Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaktubu zakatan su ne tayi tsatsa dangane da abin da suke aikatawa ba su sauraron addinin musulunci ba su sauraron qur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ingatattu ballantana su aiki da shi zuciya ta yi tsatsa bai ya ji bai ya gani sai mi gaba وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا الله الله سبحانه وتعالى يتي ووضع الكتاب سي ازو ادورا للتاهي نا ايكي غباكي دايا ادورا شي اجي فترى المجرمين ذاك غ مياغون ايا انن دنيا مشفقين سنا cikin karkarwa suna fargaba sun tada hankalin su suna cikin damuwa mimma fihi da abinda littafin nan ya kumsa wa yaqulun zaka ji suna cewa ya wailatana ya kaitanmu mali hadal kitab mi ke ga wannan littafi mi ke ga wannan bilete mi wani irin littafi ne wannan la yugadiru safiratan wala kabira baya barin dan kankannin zunubi ko babban zunubi duka a rubuce rana kaza ka hararuwa ne bai ma komi ba ga zunubinka a rubuce rana kaza kai kaza kai kaza ga zunubinka a rubuce dan kankannin zunubi da a rubuce sagiratan la yugadiru sagiratan wala kabira illa ahsa sai yake bance Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira za su samu duk aikin da suka yi an gabato da shi wala yazlimu rabbuka ahada ubangijinka ya kai Muhammad baya zalunta kowa kaga a cikin wannan suna cikin damuwa iya cikin rikici ja'iri manahuki wanda ya kibin Allah subhanahu wataala ya kibin sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya cikin damuwa yana cikin rikici zakaji yana cewa ya laitani lam uta kitabiya kai tona da mun ba a bani ba wannan littafin walam adri ma hisabiya ni wannan littafin ma ban gane shi ba ya laita kanatul qadiya kaito da mun mani da na mutu shikenan ba ai wannan tashin kiyama kaito da mun mutuwa da nan shikenan ta kare qadiya khalas yace me kuma ma agana anni maliya dukiya ta bata mun amfanin komi ba alaka anni sultaniya duk wata hujjoji wannan sarauta ta da iko na da mutanen da nike da masu biyayya da ni busu mun amfanin komi ba yana cikin wannan babatu yana dimi sai Allah ya ce khuduhu faqullu kamun ma ki da bayani khuduhu faqullu ku kama shi ku darbe shi kuma jahima sallu kuma ku zara shi cikin wutar jahim kuma fi silsila kuma a cikin sarka zarquha 70 dira'an fasluku kamun ta kamu 70 ne fasluku ku nade shi da ita ku mushi cirre da an nade shi da ita kamun malaman tafsir suka ce kamun nawa kamun na mutum ko na malaika kamun 70 ne tsawon sarkai to kamun wanne nawa tunda abun mutum ne za a kama kenan kamun malaika ake ne tsawon sarkar kamun malaika 70 dira'an kamun 70 na malaika da ita za a nade shi saboda mutum ne kahuri manahuki wanda yake bin Allah subhanahu wataala a cikin sarka wanda kamun ta 70 ne zira'in 70 ne Allah ya ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim
ya zamanto baya bai imani ba da Allah mai girma wala yakhuddu ala ta'amil miskin baya kutsawa a busaci da miskinai saboda haka balaysa lahu al-yawma hahuna amin a yau baya da wani masoyi baya da wani masoyi wala ta'amun illa min gislin kuma baya da wani abinci sai gislin gislin za a dinga ci da shi da shi shi kuma gislin kin wannan la ya'kuluhu illa al-khati'un masu kuskure kawai suke cin shi wani mugun abinci ne na cikin wuta to kun ga irin zubun yanda za a yi sun samu waje duma amilu hadira saboda haka ya dan uwa musulmi Allah yake ce mana wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara duk wanda ya aiki kwatankwacin kiyashin zarra inna alkhairi ne sai ka iske abunka haka in kai aiki kwatankwacin kiyashin zarra inna sharri ne sai ka iske abunka komi kai ka tabbatar da wannan ranar sai ka iske abunka a rubuce a hannunka la hawla wala quwwata illa billah kuma Allah yace baya zalunci hadisin da Allah subhanahu wataala yake muka shedi dan kalmu kuskure mu yi zalunci kalma guda uku ta jeru akan shi wanda kalma kowace daya idan aka fade ta isa ta haramta zalunci Allah yake ce mana a cikin hadithul qudsi ya ibadi ya bayina inni haramtu zulma ala nafsi ni na haramta zalunci akan kaina waja'altuhu bainakum muharraman kuma na sanya zalunci a tsakaninku haramun ne kuma yace fala tuzalimu ka shaidun ku kanku zalunci kun ga wannan magana uku kowace mai iya tsayuwa ce da kanta idan Allah yace ni haramtu zulma ala nafsi ni na haramta zalunci a kaina to kai ka je kai zalunci idan aka tsaya daga nan ma tana nuna cewa kada kai zalunci ya ci gaba da cewa waja'altuhu bainakum muharrama na sanya shi haramun ne a cikin ku to idan Allah yace haramun ne zalunci a tsakaninku kai ka je kai kenan an haramta kuma magana ta karshe ta zo aka ce fala tuzalimu ka shaidi kenan babba ka shaidin ka kada kai zalunci domin duk abin da ka gani duk abin da kai sai ka iske littafin ka duk abin da kai sai an baka littafin ka a hannunka immal jannati immanna in bakka aljanna kana cikin wuta Allah ke yi sai mi gaba wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fafasaqa an amri rabbi أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا الله سبحانه وتعالى يقول وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ إِنَّ لَوْكَ تِنْدَ مُكَ تِمَا مَلَائِكُوا اسْجُدُوا لِآدَمَ وَيُسُّ جَدَى غَأَنَّبَ آدَمَ fasajadu gaba ɗaya mala'iku suka yi sujada umurni ne na Allah subhanahu wa ta'ala illa iblisa sai iblis shi kadai ya ƙi yin wannan umurni kana min aljin shi daman ya zamanto daga cikin aljannu yake ba a cikin jinsin mutane ba yake kana min aljin shi a cikin jinsin aljannu yake fa fasaka an amri rabbi sai ya ƙi bin al'amarin ubangiji afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya kun ga abin da ya yi wa sai Allah ya ce yanzu kuma kun kama shi da shi da zuriyar shi su ne masoyanku ku kama shaidan da zuriyar shi su ne auliya masoyanku min duni wanda ba ni ba insha Allah wa hum lakum adu su kuma maƙiyanku ne kun tabbata maƙiyanku ne kuma ku kama shi su kuke so ku zamanto du'atin shaitan sai abin da iblis yake so ku zamanto auliya a shaitan masoya iblis masoya shaitan jama'a gaba taka suka soyi kun baka cikin auliya Allah to kana cikin auliya shaitan duk wanda yake kira zuwa ga Allah ayi kaza da kyau Allah yana so kaza ba kyau Allah baya so to wannan auliya Allah sunan su duk wanda suke kira ga zuwa aikin shaitan kaza da kaza ayi kidi ayi rawa ayi duk batsa ayi duk abinda ba Allah baya so to sunan su auliya shaitan to sai ka zabi inda kake in ma kana cikin auliya Allah
ko kana cikin aulia ash-shaytan kuma Allah yana mana kashedi yace kuna ganiwa yaqin sujada ga Adam ni na sa shi Adam baban ku gaba daya kuma da wannan ku zo ku kama shi shine masoyin ku shi kuke so abin da yake raya muku shi kuke bi afatattakhidunahu wa dhurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu ku kama shi da shi da zuriyar ku da zuriyar shi su ne majibinta al'amarin ku su suke muku umurni ku bi wanda ba ni ba insha Allah Allah yace bi isal zalimina badala aitir da wannan canji na zabe da azzalimai suka yi ga Allah yana so ku tuba ku zo yasa ku cikin aljanna shi shedan kuma tandan daman makiyinku ne Allah ya tsine mai ya halakar da shi ya fitar da shi daga ramar shi ya ce shi dan wuta ne kuma yayi rantsuwa ya ce sai ya janyo wasu daga cikin mutane kuma kun zo kun kibin Allah kuma kun bi shi sai ku je ku shiga cikin wuta da shi har ranar da zai muku darne disco akwai darne disco na karshe wanda shedan zai yi ko duba ta karshe ba an aida komi da komi za a shiga wuta gashi nan sai ya hawo mumbari da shi da mutanen shi yace inna Allaha wa'adakum hudu ba zai ma mutanen shi Allah ya muku alƙawali wa adal haqq na gaskiya ya cika muku yace ni kuma na muku alƙawali na safa muku fala talumuni wa lumu anfusakum kada ku zarge ni yace ku zargi kanku kawai kiranku ne nabi kuka bi ni na ka muku hujja kawai bai ka muku hujja ya kawata muku rayuwar duniya a more a hole a ji dadi daga duniya sai Kaduna ko ba haka ba ake cewa wallahi daga duniya sai kabari daga kabari sai tashin kiyama daga tashin kiyama sai lisahi daga aqida immal jannata immal nar ko kana wuta ko kana aljanna bakin take ga amma zancan amore a hole a ji dadi babu abin da za a yi wannan huduba ce ta shedan kuma zaka iske abinka a hannu man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara kowa zai iske abin da yayi sai Allah ya ce ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عبدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا Allah yace ma Allah yace mi ma ashahadtuhum khalqa samawati wal ard ai ban kawo su ba wa suka halarci lokacin da nake halittar samai da kasai kaga shedakin wannan da kuke bi ba kawo su ba ko kuma wasu mutane da suke raya muku abinda Allah baya so ku bi ba da su ba aka zo aka halittar samai da kasai ko Allah ya musu shawara ne lokacin da Allah zai halicci samai da kasai an musu shawara boko an kira yau su ku zo ku gani in zan yi kaza zan yi kaza in nayi ba daidai ba ku wadi in gyara ba abu su bon Allah shi kada yi abin shi ko ma ashahadtuhum halqa samawati wal ard kai ba wasu halittar samai da kasai ba ma Allah yace wala khalqa anfusihim halittar kansu ma kawai ban shawarce su ba ko Allah ya shawarce ka lokacin da zai yi ka kai kanka baka san ba kanka ba kawai da kai wayo ka ganka ko ba haka bane da kai wayo ka ganka sunan ka wane a garin ku wane sunan baban ka wane sunan uwar ka wanci da kai wayo kawai ka ga haka nan ko an shawarce ka lokacin da za a yi ka ko Allah ya shawarce ka a yi ka a damagar an yi ka haka nan an shawarce ka a yi ka a Afirka kawai Allah ya ga dama ya yi ka haka ko kuma ya yi ka a inda yake so kuma yanda yake so kuma ya tabbatar da halittar ka kuma ya ce ka yi kyau subhanallah tabarakallah ahsanul khaliqin shi yasa so diba muna cewa aibanta mutum a cikin halittar shi babban zunubi ne saboda shi wanda yayi shi yace yayi kyau tabarakallah ahsanul khaliqin amma da yawa zaka ga ana aibanta mutum a cikin halittar da Allah ya mai idan ka aibanta mutum kenan ka nuna cewa shi wanda yayi shi bai iya ba
ba da shi ba kuke wadanda wanda ya halice shi kuke kace mai da wani katan kanka yo katan kan waye shi da wani rabce ke idan ka waye rabce ke idan kake ga amma shi da yayi abin shi yace yayi kyau yanzu in kai kai abin ka wani yazo ce kai bai ba kyau ya zaka ji a jikin ka to shi da yayi abin shi yace yayi kyau kuma kai kace bai ba kyau kace zololo ne to ai banta mutun a cikin halitta shi bai da ba babban zunubi ne ku yi hankali Allah ya ce ban shawarce su ba lokacin da zan halicci sammai da ƙasa ban kawo su ba suka gani kai su halitta kansu ma ba a gaya musu ba wa ma kunta muttakhidal mudillina adudda ba su batar da kokin wannan ban kama su ba mataimaka lokacin da zan yi wannan halitta Allah ya ce shaidanu su zo su taimaka mushi ko ko duk wanda suke batar da mutane ba kan hanya Allah da annabi ba da su aka halicci sammai da ƙasa ko suna da wani garantin cewa su ƴan aljanna ne Allah ya ba su wuka ya ba su nama ashe kowa ta kan shi yake shi dai Allah yana so mu tuba mu koma gare shi ya wanke mana zunubanmu mu yi tuba na kirki Allah yana gulgulan mu cewa wannan wanda za su batar da mu kada mu kuskura mu bi su da shedannu masu aljannu da shedannu mutane kowanne mu yi nisanta da shi ka kuskuka ka zamanto fastaqim kama umurta ka tsaya daidai yanda aka umurce ka abinda Allah baya so ka da kai abinda annabi ya hane ka ka hanu kuma ka iya rayuwa yayi rayuwarka ta yi kyawu ba kai ba abinda aka hana ka saboda hadisin da yazo gurin umurni gurin hani annabi ta yi ma amar ma nahaitukum anhu fastanibu abinda na hane ku ku nisance shi babu wani abu ko ku nisance shi kenan ka iya rayuwa ka ne sanci abinda aka hana amma da aka zo gurin umurni sai aka ce ma amartukum bihi fa atu minhu mastata'tu abinda aka umurce ku da shi ku zo gulgudan iyawan saboda akwai lokacin da kana cikin bulaguro baka iya aiki akwai lokacin da kana baka da lahiya mata in suna al'ada ba su cika ibada duka wannan lokuta akwai su umurni ba duka ba ake cikawa amma hani ce ake kawai fastanu wannan yana nuna mu cewa ka iya rayuwa ba kai ba abinda aka hana ka ka iya rayuwa ba kai ba abinda aka hana ka amma shedan sai ya nuna maka cewa baiwa ka rayu babban abinda ake saban Allah da shi a yanzu shine al'ain al-basar kallo musamman lokacin da wannan salula ta huto lokacin da ordinator ya huto lokacin da mi kuma television ta huto kullun kana kallon haram kullun kana kallon haram wanda mugu abu ne kuma ka iya zama baka kalli haramun kin ba amma shedan yayi taraya maka yayi tagraya ma yayi to zama shikenan rumtsa idan ka a'a ka zama wawa a'a ka zama kaza duk wannan guduba ce ta shedan ka tabbata ya kai da musulmi idan ka rumtse idan ka baka kallon haramun rayuwarka kwata kwata za ta canza kwata kwata imanin ka zai karu domin harkon zunubi daga kallo ne Ibn Qayyim ya rubuta littafai akan wannan daga kallo sai mulmushi sai magana sai sallama sai randevu sai qamatul kubra hasbunallahu wa ni'mal wakeel saboda haka Allah yake ce mana ku runce idanu kada ku kalle su salafus salih suke cewa ko da rumtsuwa zaka yi ka rumtse shi ko ka kauda kanka kallo na farko ka juye kanka iya ƙara ma imani a cikin zuciyarka ka kalla baka gani ba masa ka huta kanka zaka ka canza sai mi gaba wa yawma yaqul ranar da zai ce musu Allah zai ce nadu shuraka'i alladhina za'amtu ku kirayo wannan abukan da kuka sa abukaina inji Allah wanda ba abukaina bane ku ne kuka raya fad'awhum sai su zo su kirayo su kun san a cikin rayuwa akwai auliya Allah da auliya shaitan masu kira zuwa ga Allah zuwa tauhidi zuwa sunna zuwa kal'ai zunubi to kuma akwai masu kira zuwa shirka zuwa bid'a zuwa duk wata halaka kuma akwai wasu jama'a wanda har an ba wancan ba ya gaya musu kowa ya gaya musu ba su yarda ba kowa ya gaya musu in ba wancan ba ya gaya musu ba su yarda ba sai wancan kin ya ce sai wannan za su yarda shi kuma wancan bai sa su ba kan hanyar Allah to a ranar kiyama sai Allah ya ce ku kirayo su ku kirayo mutanen da kuke gaya ma
suke ba ku izini za amtu mun da kuke raya fada amrun sai su je su ce ku zo sai su kira su ku zo ai ku kuka ce mu yi kaza mu yi kaza mu yi kaza fada amrun balam yastajibu lahum sai suke amsa musu kai mu ma ta kanmu miki kowa ta kan shi yake ittabarra alladina tubu min alladina tabu wa ra'u al'azab lokacin da waɗanda suka bi za su kubuta da wanda aka bi su wanda aka bi za su kubuta da wanda suka bi su an ga azaba yanzu turmuzizi babu zancen iso kowa ta kan sheke nafsi nafsi an gane da kyau ko balam yastajibu lahum ba su karba musu waja'alna bainahum mawbika sai muka sanya mawid na halak tsakanin su wa'adi ne na halaka tsakanin su magana ta kare halakaku ne gabaki daya sai kaka gaba na'am wara'ul mujrimun anna mujrimai miya gun iya wanda suka yi fito na fito da Allah suka yi mugun abu a duniya wara'ul nar sun ga wuta tirmizizi fazannu sai suka tabbatar duk zanna in ta zo a cikin qur'ani tabbatar wace ba zato bane duk zanna in ta zo a cikin alqur'ani tabbatar wace sai suka tabbatar annahum waqi'uha lalle za a zara su cikin ta ba suna zaton za a shiga da su bane a'a sun tabbatar da za a zara su cikin ta walam yajidu anha masrifa kuma babu wani masrif wanda za a kauda su a kauda su akan wannan sai sun shige ta sai mai Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadhal qur'ani linnas min kulli mathal وكان الانسان اكثر شيء جدلا الله يتي ولقد صرفنا في هذا القران للناس من كل مثل كونغا wannan misalai ne kala kala Allah yake ga mana a cikin alqur'ani ولقد صرفنا حقيقه mun hore fi hadha alqur'an a cikin wannan alqur'ani mun hore ga mutane min kulli mathal da dukkan misali mun gama mun ga ya musu dan su fahimta wa kana al-insanu akthar shay'in jadala amma irin nan na mutum mai yawan kardama ne kana fadi kana fadi shi dama ba yarda ba zai suman yake kawai kariye bakin kai kawo ta magana mai yawan kardama ne gashi abun karara amma suman yake kawai kariye bakin ka shi mai kawo uzurin shi kardama ba ta da kyau mafi yawan mutane masu kardama ne akan abin da yake kakkare amma akwai kardama wanda take ta kirki fa ba dukkan gardama bace ba wanda take ba ta da kyawu akwai inda Allah subhanahu wataala yace wajadilhum billati hiya ahsan mutum ne a gaban ka yazo tafka ƙarya sai ka kyale shi sai ka ga mai gaskiya sukutu ahlul haqq shiru na masu gaskiya wanda suka san gaskiya da suke shiru akan wani abu akan kara ko akan wani abu shine yaji al ahlul batil suke sanya wanda suke kan kakkare su ga kawai akan gaskiya suke wajadilhum billati hiya hasan kai jayayya da su da abin da yake mafi kyawo kamar yadda Allah yace wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya hasan abu ne na Allah kararraga shi nan kada ka kuskura kai ra in yaso in kwana za ku yi kai ta kawo mai hujjoji kai ta kawo mai hujjoji wannan ita ce mujadalan mai kyau gardama mai kyau kawo naka in kawo nawa wanne ne na kirki a baza amma wani shi rana alaƙulun suke shi ta nade ne bai yarda duk abin da zaka wadi dama ya san yadda ya dauke ka dama ya daura ka a wani wuri wanda bai yuwa ya yarda da abin da ka fadi kana rihe bakin ka ya kawo hujjar shi kuma kaji hujjar tashin radi'a wanda ba hujja bace ba hankali ma bai dauka kenan jayayya a musulunci ba ta da kyawu amma jayayya ta kawo gaskiya dole aka wata idan mutun ya san akwai mai taka mai burki to zai dinga tunanin ko da yaushe magana da zai fadi zai dinga tunanin sai ya tsamo ya tsamo lalle akwai hujja tukwana ya fade ta amma kawai duk abin da ka fadi haka ne duk babu mai taka mai burki wani muhulki ma zai zo ce ai kaza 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 ne eh to sai abi saboda haka wajadilhum billati hiya ahsan idan kana da hujja dole ka fadi ya kawo hujjar shi ka kawo hujjar ka akwai ba ka dauki abun yanda ake cewa ba a tambayar malami malami yasa kaza a tambaya ake malami ban gane ba wannan kaza saboda kaza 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 ba ka ce ba kawai abun da duk malami ya faɗi haka ne gaskiya ce duk abun
mutum ya faɗi haka ne, wani kuma ya ce a'a ai saboda surki na ne ina iya ba magana a gaban shi, a'a gaskiya daban ce. Sai ka hallaka ya hallaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya bugawa misali kamar mutane ne a cikin safina, cikin jirgin ruwa, wasu a sama wasu a ƙasa, a cikin jirgin ruwa ya cikin teku. In za a sha ruwa waɗanda suke ƙasa sai sun hau eskale, sun hau tagala, sun zo sama su ba su ruwa su sha. Ruwa na sha, kun san ruwan cikin teku zartsi gare gishiri bai shayuwa. To sai suna son buƙatar ruwa ko wanda zai yi wani wanke-wanken su da sauransu. Sai suka ce ai mu da muke ƙasa mu muka yi kusa da ruwa, bari mu huda daga nan mu ɗauko ruwan. Su kuma suna sama suka ji su sun bar su. Me yasa? Yasin yi su kusa da ruwa don mu sai mun hawa tattakila mun je su ba mu ruwa mu komo. Ga mu ko gaka da ruwan bari mu kwankwasa mu ɗauki ruwan daga nan gurin mu yi aikin mu. Sun bar su. Me yasa? Kenan yana suna hudawa jirgin zai lume. Su su hallaka wa'ancin su hallaka. Saboda haka in kana da gaskiya kada ka yi shi. Wala takhafillahi lawmata la'im. Kada ka ji zargin mai zargi akan faɗin gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala shi yayi alƙawari zai tsare wannan addini. Addini kai ba tsaren shi ba kake ba. Kai kai naka ne ka tahiyyar ka ba sa ka ba tsaren shi ko ba ka yi ba tsaren shi. Duniya gaba ɗaya tana hada da abin kai ka zo ka yi hada da shi ka iya tsare shi ba ka iyawa. Bakin abin da zai man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika adhafu al-iman. Wanda ya ga mugun abu ya hana ya bada kashi kai suka ba mutun kashi ka iske an tsare hanya ana rawa ana kaza ka dauko bulala ka zo ka basu kashi kaga baka iya ko ba hanya ka bace. Sai dai kai na baki ka gaya musu ba ya da kyau kaza kuma ba sa saurare ka ba. Yanzu an bude volume a unguwa ana kiri an bude ka je ka zo ka dauki mikro kai kuma ka fara musu wazi wani saurare kamar yayi kai mallam jakuda eh wani a kai ga wani ba kauye nan haka za a dauka ko sai dai ka bata rai zuciyar ka ta bace saboda ana saba ma Allah. Musiba ce ta zama ruwan dare na sa Allah salamu alafiya ka gusa wannan aikin iko ne in ya ga dama zai zo ya gyara a daina wannan a sa kowa a cikin kimsin shi. An gane da kyau ko sai Allah ya ce ni wa ma mana'an nas an yu'minu بجاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma mana annasu an yu'minu ai babu abin da ya hana mutane su yi imani su koma sun yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idh ja'ahumul huda lokacin da shari'a ta zo musu na a kadaita Allah kuma kal ay bid'a ayi ibada Allah wayastaghfiru kuma su dinga yawan istighfari yastaghfiru rabbahum su nemi gafara ubangijin su babu abin da ya hana su su yi wannan illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin sai dai sunnan mutanen farko ce ta zo musu aw ya'tiyahum adabu qubla ko kuma azaba dan nau'i nau'in ta yazo musu sunnatul awwalin kin wannan wasu malumai suka ce a'a abinda ake ne az-zulmu wal udwan zalimci da suka saba da shishigi da ketare iyaka na wanda suka yi mutanen farko aka halakar da su shine sunnatul awwalin al kabila nawa mutanen Salu Adawa Allah ya halakar da su saboda zaluncin su da ketare iyaka. Samud mutanen wa Annabi Hud Allah ya halakar da su mutanen shi a mutanen Annabi Lut Allah ya halakar da su al'umma saboda zalunci da ketare iyaka da suka yi Allah ya kau da su daga duniya. To wannan ita ce sunnatul awwalin. Wasu malumai suka ce a ana nihin sunnatul awwalin da daman ya gudana a cikin ilimin Allah cewa musulmin imani shine sunnatul awwalin din innal Allah ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbik la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul adab alalim. Wannan ayi
kaga wannan wanda kalmar ubangiji ta azaba ta tabbata a kansu to ko ba za su yi imani ba koda ka zo musu da dukkan hujjoji wa ma tukunul ayati wan nuzur an qaumin la yu'minun ai da ayoyi da hujjojin da wa'azin da zaka yi ga mutanen da ba su yi imani kusa amfanin komi kamar kana zuwa alƙur'ani a bayan ƙarya banza ne ko aka zicce su batta karkata zicce su batta karewa Allah ya ce thumma qasat qulubukum fa hiya kal hijara thumma qasat qulubuhum fa hiya kal hijara aw ashadd qaswa in zicciya ta ke kashe ba ta sauraron wa'azi babu abinda zai taji ya karya mata zicciya ya koma ga Allah yasa ta kuka ya koma ga Allah babu shi saboda zicciyar ta ke kashe ta kibin Allah subhanahu wataala kenan irin wannan mutane Allah kiyaye mu da su wanda zicciyar ta ke kashe babu ruwan su da abinda Allah ya ce da abinda annabin shi ya ce babu ruwan su da su saduda minti ɗaya kai tunani wallahi gamuwa zaka yi da ubangijinka minti ɗaya ka tuna sai ka gamu da ubangijinka kuma zaka zo gurin ubangijinka zir babu zare a jikinka kufatan urratan gurla babu zare babu takalmi da sullu ba kaciya haka zaka tsaya zindiki a gaban Allah Allah ya tambaye ka bawa na maka kaza na maka kaza a gaya ma duk abin da aka ma kuma ka tabbatar da amma kuma a kawo littafin ka auna maka ka dinga tunanin wannan Allah zuciyar ka ta zama mai tabshi ka dinga tunanin cikin kabarin nan da kaki kaso sai an saka ka ciki kaki kaso sai ka mutu wallahi mutuwa zaka yi wallahi mutuwa zaki kowa mutuwa zai yi tunda rasulullahi ya mutu innaka mayyitun wa innahum mayyitun kai mai mutuwa ne kuma su ma mutuwa za su sai ka mutu ya ishe ka mutuwa ta isa babban mai wa'azi na'am in ba a mutu ba an goku an mutu a gidanku in ba a mutu ba a gidanku an mutu a garinku kai minti daya ka tuna kai ne ka mutu an kai ka za abun ne ka duk abun da kai babba da karami sai ka iske abunka wajadu ma amilu hadira za su ga abun da suka aikata hadira gashi nan a gabansu wa ma tukunul ayat Allah ya ce wan nuzur hujjoji da wa'azi baya amfani an qaumin la yu'minun da mutanen da basu imani kaga wannan kubula din in yazo a kubula shine anwarul azab iri na ma'ana azaba ko kuma qibla shine mu'ayana zahira za su ga azaba turmuzizi ga tanan Allah subhanahu wataala ya zo da ita saboda haka ya ɗan uwa musulmi wannan gurin gaba daya iya karantar da mu yanayin tashin kiyama yanayin yanda za mu samu kanmu wanda mun ki mun so sai mun samu kanmu a kan wannan kuma mutuwa ta isa babban mai wa'azi wanda mutuwa ba ta mai ba wa'azi to me zai mai wa'azi annabi ya bar mu abu biyu mai magana da wanda baya magana masu wa'azi shine mutuwa da alqur'ani alqur'ani nan kullun ga ya mane mutuwan nan kuma kullun kana ganin ta wanda qur'ani bai sa shi bai wa'azu to mutuwa ta sa shi wa'azu wanda mutuwa ba ta sa shi bai wa'azu to ya saurara abinda ake cewa alqur'ani ya wa'azu minti daya ake so daya ka tuna kaga kai ne ka mutu tuna kai ne ka mutu ga kanan ka mutu shikenan duk abinda kake tamaka da shi ya kare tuna kai ne ka mutu خلاص idan kai wannan wallahi zaka komo ka koma ga Allah ka komo ka gyara ayyukanka ba za ka yi wani abu sai abinda Allah yake so ba za ka yi ba wani aiki sai karantarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam anan za mu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana amin ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka sanya mu daga cikin bayinka wanda zaka iyauta a wannan dare daga shiga wuta ya Allah Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu wadanda suka ne aiko neman addu'a Allah ka biya bukatunsu na alkhairi ya Allah ka biya bukatunsu da bukatunmu na alkhairi Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu